ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa, sun mutu cikin abin da ya fi zina, da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi, gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi. Wadda ita ce magana gaskiya. Da yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen bidi'a, wajen haɗa Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, wa yayi shahada. Waɗannan bidi'a suke yi, wannan saɓan Allah suke yi. An yi ɗaya an kashe, kun je biyu taro, ga kuma yawan accident suke sun yi taron zikirin sunna, amma duk ya ƙi zama musu darasi. Sun ƙi su gane cewa Allah bai son wannan abun. Ko da ba mu tare da su a wajen maulidi, to dai muna tare da su a wajen musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadar su. Mai bid'a yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isar da addinin nan daidai ba, kuma bai isar da shi a cike ba. Abinda manzo Allah bai zo da shi ban kai ka aikin banza, ba addini bane. Zai sa na ce muku maulidi kashi ya fi shi, kuma wallahi na kan bakana, saboda kashi yana da babi, halaje ban fikihu.